Allah ya ƙara lafiya ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba aka rama kalla ita ma wata baiwar Allah ce take cewa assalamu alaikum malam, ina fata Allah ya biya ku da gidan aljanna. Ta ce don Allah malam, idan na samu ciki nakan kasance ba ni da sha'awa kwata-kwata, amma nakan daure a lokacin da mijina ya neme ni. A dalilin haka ta ce ko kwalliya ba na so in yi masa don ma kada ya yi sha'awa ta din. Ta ce don Allah malam ina da laifi akan wannan? A kina da laifi. Kina kin gane shi ma dan adam ne, bashi da mace ce kai ki ado mana, ki koyi yadda za a yi dabaru da shi biya bukatunsa, ba shi yasa da ke ba. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koya mana komai. Alhaya ba kunya cikin ajini na hukumcin ajini. Kar ka ji kunya abin da zai halaka da kai baka san ajini ka. Shine Aisha ta ce tana yabin matan Madina cewa kunya baya hana su yin abin nan. Na Aisha ta ce yayin da muke cikin gina al'ada muna yin wanka mu kimsa mu kwana da manzala guda. Kina da ciki ki addo ki sabta ki sai da zaka yi wasa da shi biya bukatunsa, ba shi yasa da ke ba. Amma ki zama yar kawai kazami she je nemo wata a cici wanda ta kone gashinta ta fito da cinyansa a babar, to kuma daga zo ka ce a maki kishiya kin zama kazama. Ko da baki so ki sabta ki komai wanda kin san yadda zaka fita, kuma ta damin da kuke so ku ya namiji she mai yayi dariya ma ki masa mana. Amma kin zama kazama, kin fita ki kazama ce, ki kaza teje nan she fita kan wata maukaciya ta kone gashin ta waje, jiki na rawa sha maki kishiya kuma ki ce wai an hada kai da wani. Wani dalili wannan ginin aladan hana mutum sadda mace tana cikin gina. Na Aisha ta ce in ranar mu ne mu yi ado muna kwance da ita, kwance da shi. Saraka mata su daina girman kan tsiya. Hanyar da zaka lallashe mijinki ku zaman lafiya shine biya masa bukata. Shine aka yi auren. Wasa mai yana ciki, kwalliya mai yana ciki, gyawon hankalinsa yana ciki. Amma mace tana zaune ta ce kullum ita take neman miji baya nemo ta, sun zama anko. Ita ce ma gwamnati na rige binta zaizai. Wannan tunanin yan kawai ne. Hadisi ya fada ya ce mace nagari shine in kana ganta kai murmushi, ita ba ta yi murmushi saboda ya ishe ya yi ma kyau. Ta yi ko ina ta yi, ta sai da ta yi ma magana, ta sai da za ta tarare ka, ta sai da za ka ba shi shawara, ta doke ka kamar baban ne. Amma ki zo ki kaza ma ki ce kuma abin nan an yadda ba za ki iya ba. Ki masa abin da ma shi ma zai san tile ya san mace yana da waye, wasa mace za ka iya mata, ko me za ka iya masa, har ma izalima bai sani ba. Ba za ki iya wannan ba, she kazanta ga ciki kuma ga kazanta, to ina zai tafi ya je sabon gari. Allah kiyaye. Allah ya sauka. Kuma gashi ma aka rama kallon ai ta ce takan iya daurewa idan har ya nema din. Kada mata daure, ta yi abin da mala Allah ya ba mu nisa kuma har su lakum. Qur'ani fa. Qur'ani fa baligi ne fa. Allah ne ke sai mana musaki. Yace gonan ku ne ku duk abin da kuka ga nama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai je Madina, matan Madina ba sa da sashe ana kwance a janibi haka. Miji na kwance haka, wani na kwance, ba wani zai hau juna. Aka za ka ga ci korabu da su. Shirmen su ne. Don mutanen Makka sun je su gonaye ne wajen saduwa da mace. Suka je Madina suka aure su sun ce lalle haram ne. Shan kwana haka gefe da gefe. Su shi Umar sun ce ba su yarda wannan abun ba. Shi ne aka rushe wannan. Mata babu kunya wajen biya bukatar namiji. A daina girman kai, ko namiji ma ka daina girman kai. Ku sayin da za ku ji daji a nan da ku ji daji a lahira. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ita kuma aka rama kallon ita ma wata baiwar Allah ce. Take cewa malam ina fata Allah ya saka koma gida lafiya. Amin. Ta ce malam idan jini ya zo min a farkon wata al'adar ta kenan sai ya ɗauke zuwa ƙarshen wata kuma sai ya sake dawo mu. Sai ta ce to don Allah malam zan lissafa shi ne a matsayin wancan jinin ne ko kuwa wani sabo ne? Sabo ne mana. Har sa ƙarshen wata da farkon wata. Ai lokacin gangina al'ada ne. Ai ba dawowa sabo ne wancan ba yawa Allah. Ma'ana tana yi sau biyu a wata. Ina yi wa. Adama kowane ana samu wannan kowane wata a yi sau biyu, wani ma sau biyu na sakiyan wata da karshen wata, ba wani ginin al'ada na ba sabo ba ne. Allah ya saka da